Kai, da aka yi ne malanta ko malanta ne ina wani tunani na mene fa barayin da suka addabi mutane muna da labarin a can ne ta tashi da har ya mutu ko wannan tashin hankali ba daɗi wallahi Allah ka kawo mana iyakai shi to amun ne malam to menene yasa kake wannan magana wani shawara kake yi akai ita shawara na ce bangaren na kawai a bangare ba kace malam dan wallahi iyalan na a kai shi na ko tattara gaba ɗaya mutane ai ba sai kai ga haka ba ko kana tunanin abin har ya zo kusa haka ya zo kusa ma dai kada ka samu ga abin da Allah ya mu alƙa haba tun muna da abu Allah ka ce ba tun muna da abu Allah wallahi ni bane garin wallahi bane garin kai ni bane amun na tsiran ma za ka ta ba na tashi ba a kan kuma da Allah to sai ka yi ne na to yalla wani menene matsalar ka haba kana ji ko mallan tanim wannan hankali tashi hankali da ana ciki a nan arewa na a ce a zo gari uban gari aka sai a tashi gari da bakin kudu ga na harbe mutane mu ma abin da yana nuna shawarar muke kenan mallan tanim wallahi dan bari ni ko bari garin da ni Abadiyalla ha za mu nuna muna dan yana ci gaba da kashin saboda Allah fa a ga yana yi maka shi ko zai na ta miki kafin ki da yalla haka ne ana yi saboda Allah fa wannan magana malam ha ai kana ji malam Tanko yanzu nan baka gama tattaunawa akan wannan magana wannan rami malam Tanko ya kuma tattara ina shi ne zai yi ba kana da wannan Tanko ni wannan dake ganin ne ni ma sai hade mata da yaro ni sai da miki sabida Allah fa an bari assalamu alaikum abadiyalla assalamu alaikum wa alaikum salam sanu yawa alan ko radio shi ne ake hada baki radio ake radio Allah ba radio ne mana radio Allah ba kashe mana mutane radio Allah ba radio Allah ya ba dai babba radu Allah wani baba radu Allah ya babba har ruwan gobe da ni ba taba kace wani ba radu Allah ba taba radu Allah ba taba kace wani ba radu Allah ce dai babba sai ku aci hada baki ba ruwa na radu Allah ba ruwa na ni wata banna da ake ba ruwa na radu Allah ni ba taba kace wani ba radu Allah ba ya ruwan na fa ruwan ma ba a fito amma nan amma nan ba Allah tanko Allah tanko abun da ana faɗi wannan Allah ba ruwan audu gobri Allah mu kana da labarin abin da ba ruwan radun Allah ba ruwan ba famu kana da labarin abin da Allah ka san audu gobri to a tabu da ana yi anan arewa radun Allah ba ruwan mu radun Allah bare da hukka ta tsoro bare kaga da ruwan da ake radun Allah ba ruwan mu radun Allah bare kuka tsoro wallahi mun ya muku kai da mata ne kuma bar kana da mala aure ba gari gari da kana ji mala da yin hada ma kaga arewa ni dai hada ne da bare ko mun tashi to ni bare shi ka bare ka ba tsoro ni ya abu ne kana yi kenan
kai kada ya isa kan warga tsamin nan audu gobe da ba da ruwan mu raga daga ka na ba ta ba maganin dindigan nan ka ba mun ba ta tafiya ka ga yanzu ka ko duka wai a ba ka faɗa ma ina ka aikin ba ai audu gobe ya faɗa ma da zan bata abin da ina kai mala ya dube gobe tun da dai kana da magani ni abin da muna yi kenan a tan kudu ko faɗa maka arna ka jan waya mina kana ta mini arne ko faɗa maka arne ka kokari Allah ka fara dan gwari ba fa gane kuke dan gwari abin da baka ce wani ba dan gwari ni ba kila kuke wani ba ko faɗa ma arne na ka kokari shi ma jarumi ne abin da muna yi a kudu kenan muna kama mulani muna kashe shi mu yanka shi a rajin Allah mu dai ba mu taba kashe wani dan gwari da ce wasa ka cikin magana ka to yau dazu da na zo wasa ko bahilla ce cikin magana kana ji abin Allah suka ce wai mu ne muke kashe mutane ko ba mu taba kashe wani arewa da hilla ni goma ne ka faɗa su muke Allah ba san mu ba kashe su muke zargi wayannan mu taba kashe wani ba mu da wanda bakaciya ba kana magana can wani ciwa yayya babu da muna yi ne ba da ka kawo arbi da jawo kana ba da abu da ta ce ne ba abu da muna yi ba faɗa mai ya taho mu ce arewa ga mu taho mu ce arewa a gabu yanzu ka aikin ba